A yau za mu haɗa jali. Assalamu alaikum, barkanku da azumi. Yau za mu haɗa jali wanda ake haɗa sa a nan ƙasashen Larabawa. Jali ana yin sa da zafi amma sai a sa shi a ɗan firiji ya sanyi ba gun ƙanƙara ba. Sai in ya sanyi in za a sha ruwa sai a ɗauko ko kuma bayan an sha ruwa ana yi wa yara kamar saboda yana da wannan yara suna son sa dai sosai. Ga shi haka sai ki kawo wannan ne zan yi amfani da irin wanda kika samu kike da shi za ki yi amfani wai. Ga shi haka sai ki zuba a tukunya sai ki kawo ruwa dai mara zafi mara sanyi sai ki zuba sai ki sa sukari sai ki juya kar ki sa ruwa da yawa kuma kar ki sa ruwa kaɗan. In kika ɗora a kan wuta in kika ga ki ta juya sa kina gurin za ki ga ya boro, yana borowa sai ki zuba sai ki bashi ya ɗan huce kaɗan sai ki zo ki zuzzuba shi a cikin abin da ke so za ki zuzzuba. In kofuna ne in wannan dai za ku ga mu namu kar ku ce na 'yan gayu ne, zan nuna muku ne dai asalin yadda ake yawa. Dan wani mai so ma zai iya barin shi a tukunya matsalar shi ce zan ce ruwan sa ne cikin sa ne ko to ba gaskiya ba ne. Ku danna mun subscribe, ku danna mun liking, ku yi mun share bidiyo na a group ɗin ku da WhatsApp kun ga haka to ga shi haka sai ku yi ta juya. To barka da fatan an sha ruwa lafiya ko ana shirin shan ruwa lafiya. To Allah karɓi ibadun mu yasa muyi ayyukan da za mu samu ladan da ke cikin wannan wata. Ne muku fatan alkhairi. Kuna tare da Chef Fatima Hausa.